ƙasa na wancan mako da ya wuce shi ne ya shigar da karansa zuwa babbar kotun da ke jihar Najeriya domin a dakatar da su a tantance kwamfutar da take tantance al'umma domin a ga abin da ke faruwa a ranar zaɓe. Tawagar alƙalan ta cewa INEC ta bayyanawa tana da sharaɗin kwashe bayanai da ke cikin na'urori wanda aka samu miliyan 1,760 a zaben shugaban ƙasa da ya gabata na wancan mako, waɗanda aka yi amfani da su a ranar zaben kenan. Ta wallafa a wani rumbun bayanai da daban ko da Obi, wato na Mr. Obi, ba su nuna amincewar da wannan shari'i ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi, a jiya ne muka samu labarin da ƙungiyar INEC ta ɗaga zaɓen da za a yi gabatar na wannan satin har zuwa wani satin na gwamnoni. Zuwa da 18 ga watan Maris. INEC ta tabbatarwa da BBC Hausa daga zaɓen da suka yi a wannan satin zuwa wani satin 18 ga watan Maris. Bayan wani taro na gaggawa da manyan jam'iyyu suka yi a shekaran jiya kenan a jihar Abuja. A wata sanarwa da ta fitar wanda ta samo na sa hannu da jam'iyyu suka yi na ɗaga zaɓe zuwa wani satin, amma to ba mu san me yake faruwa ba. Mai sauraro ka ci gaba da sauraron mu domin mu kawo muku dalilan da ya sa aka ɗaga zaɓen har zuwa wani satin. Sun ɗaga zaɓen ne domin samun sanya sabon bayanai a cikin na'urori da ake gabatarwa na zaɓen, waɗanda za a yi amfani da su a zaɓen da ke zuwa. Sanarwa ta ƙara dacewa da shari'ar da jam'iyyu siyasa suka shigar a wancan mako da aka gabatar na zaben shugaban ƙasar Najeriya a kotu domin samun izinin duba na'urorin da aka gabatar da zaben, domin yadda wasu mutane suke faɗin cewa ana hada-hada ne a harkar zaben. A wata majiya tamu yadda muka jiyo cewa ƙungiyar APC ta shirya wani mummunan magirki domin a gabatar da zaben da ya gabata na wannan mako da mai ke zuwa. Ƙungiyar APC ta haɗa manya-manyan sarakai domin su samu mutanen garinsu da bulamominsu da masu unguwarsu domin su sa su yi dole. Yadda muka ji labarin cewar akwai wani sarki da ya kira al'ummarsa domin su zaɓi APC a jiharsa ko kuma a garinsa, akwai wanda suka yi taurin kayi ba su yi zaɓen nan ba, suka zaɓi PDP, yadda aka hukunta su hukunci kuma mai tsauri. Shi yasa hukumar zaɓe ta ɗaga zaɓe har zuwa wani sati mai zuwa, yadda tana so ta yi kyakkyawan shiri ne a wannan makon zaɓen da za a gabatar, saboda suna so a yi zaɓen 'yanci ne ba wai dole ba. Shugaban ƙasar Najeriya ne ya kawo jinkirin uzurinsa na sauya bayanai da aka yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasa da ya wuce domin zaɓen gwamnoni. Shi yasa ya kawo da uzurinsa na sauya bayanai. Kotu ta yadda INEC ta sake sauya na'urorinta domin a gabatar da wannan zaɓen gwamnoni da ke zuwa na wani satin. Wannan labarin na zuwa sa'o'i ne kaɗan bayan wata kotu ta ɗaukaka ƙara a jihar Najeriya ta amince da hukumar zaɓe ta kasa saita na'urorinta domin a gudanar da wannan zaɓen da ke gabato mu na wani satin, domin su tantance masu zaɓe da wanda aka yi amfani da ita, waɗanda aka yi zaɓen shugaban ƙasa da su kenan. Tawagar alƙalan kotun wato mutum uku ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari sun ɗau alƙawari ba za su taɓa karɓan cin hanci domin a sa ƙuri'ar da ba ita ba a cikin ƙirgen zaɓen da aka gabatar ko za a gabatar wani satin, domin ya amince ya ba wa INEC dama ne domin ya gudanar da zaɓen gwamnoni da za a yi na wannan sati mai zuwa 18 ga watan Maris shekara ta 2023, wanda aka tsara gudanarwa a ranar Asabar 11 ga wata na Maris. Tun da fari hukumar ta ɗauki hukuncin ga nufin kotun ta ƙi amincewa da buƙatar a ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party wato Mr. Obi, wanda ya shigar da ƙara zuwa babbar kotun da ke jihar Najeriya domin kotun ta hana INEC goge bayanan waɗanda aka zaɓe su yi gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na wancan mako da ya wuce. Shi ne ya shigar da karansa zuwa babbar kotun da ke jihar Najeriya domin a dakatar da su a tantance kwamfutar da take tantance al'umma domin a ga abin da ke faruwa a ranar zaɓe.
Tawagar alƙalan ta cewa INEC ta bayyanawa tana da sharaɗin kwashe bayanai da ke cikin na'urori wanda aka samu miliyan 1,760 a zaben shugaban ƙasa da ya gabata na wancan mako, waɗanda aka yi amfani da su a ranar zaben kenan. Ta wallafa a wani rumbun bayanai da daban ko da Obi, wato na Mr. Obi, ba su nuna amincewar da wannan shari'i ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima.